Sunana Magaji Miji Gyawa. Jarumi a masana'antar Kanewo. Babu ni a ciki. Sunana Halima Atete. Jaruma a masana'antar Kanewo. Babu ni a ciki. Ni Falal A Dorai. Babu ni a ciki. Sunana Ibrahim Mai Shan. Babu ni a ciki. Sunana Hauwa Abubakar Waraka. Jaruman nan taku a Kanewo. Babu ni a ciki. Sunana Zubaida Muhammad. Jaruma a masana'antar Kanewo. Babu ni a ciki. Sunana Baballa Hayatu. Jarumi kuma mai shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finai ta Kanewo. Babu ni a ciki. Kada ku tada tarzoma ranar zabe, domin haka na iya jefa kasanmu a cikin wani yanayi. Kada mu yi tarzoma ranar zaɓe ko bayan zaɓe domin yin hakan zai iya kawo ƙasƙanci ga ƙasa ta Najeriya idan duniya. Najeriya ƙasa ta a bar alfahari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Nasiru Dano, ɗan amanan Dutse.